Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan kowa na lafiya. Ku saurara ku ji, zan yi wani matashiya yanzu. Wannan matashiyan ya sauka akan kowa. Duk wanda ya yi abin yabawa za mu yaba shi. Kuma duk wanda ya yi abin ƙi za mu jawo hankalinsa domin kowa ya gyara. Wato lallai Dangote ya yi abin yabo kuma za mu yaba shi. Kuma muna kira ga sauran 'yan kasuwa gefen masu sayar da mai, kai 'yan kasuwa ma in general su duba albarkacin wannan watan, alfarman wannan watan su ma su yi koyi da Dangote. Lallai Dangote ya zabtare farashin wato mai albarkacin watan farlan Ramalana. Lallai ya yi abin koyi kuma muna kira duk wani ɗan kasuwa ya kamanta albarkacin wannan wata mai alfarma mai daraja, ya yi koyi da ainihin Dangote. Muna fata haka wannan farashin mai zai ta sauka domin inganta rayuwar ɗan talaka. Wato idan gefen mai ya yi kyau, komi a Najeriya in Allah ya yarda za ta yi kyau. Za ta yi kyau. Farashin abinci ana kiran su duk za su sauka, komi za su sauka. Duk da wai ya saukar da kuɗin farashin mai, sauran 'yan kasuwa ba su so haka ba. To idan sun ji haushi su je su yi koyi da Dangote. Wannan shi ne abin da zan faɗa. Ni ne naku Right Comrade Hanafi Saidu, political commentator da kuma social activist. Idan ka kalla ka kai wannan gaban, alfarma ɗaya kawai zan nema wurinka. Ka yi ƙoƙari wanda bai ji ba ka tura har ya ji. A ta turawa har sai ya kai ga 'yan kasuwa gaba ɗaya. Ka a bar su a baya. Wannan wata ne mai falala, mai kima, wata ne na bonanza. Bonanza na sauka, kowa ya je ya girɓi rabonsa. Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum. Peace out.